Çekin ne açın ben. Dizize olmak kopyan. Ne de kimiz evde ya. Bamu patan erim buğa. Kova içi alhamdülillah. Kova içi alhamdülillah. Mungu de ma Allah. Allah sa wurin zaman ne. Allah sa mu ce suna. Ubangijin Allah ya sa yanda ta ganshi ya ganta. Suka so juna. Allah sa so junan yayi wa har mutuwa. Kine jani gana so are kin sani. Auren ki shi na saburi daga ke bani in kai. Nan shirin yana lafi. Ye an kyan ma ta barra hanyar tu du aso bi haye ka ta barra. We pray that Allah make this marriage a blessing for her in this world and the hereafter. Eh ku kalle ta kikkiawa guna ta wuce kowa. Idan ga ki ni nayi ma ni san kowa. So we are cooking for the bride. And then she's not supposed to eat the one being prepared by the house. So we are cooking special jollof. Because it's a special day, so we are also preparing special jollof by August Street of Beira. She's cooking special jollof so that we can serve the bride to enjoy on her special day. My advice to her, she knows. Marriage is all about patience. Even though we've not, I've not been married, but I've seen my parents go through it, and we've seen people go through marriage. And the best advice they could give was be patient. So for me, my advice to her is patience, patience, patience. Nothing more, nothing less. She'll just be patient, and she will enjoy the best of marriage. Thank you. Kake doki kyan kinga ki bari ya zama banza a ce su wa suka aifeta ko su wa ni kuma kakan a rashin lafiya nan yo kunciya maganar gaskiya ke ce magani na ciwon idanu wai duba ka sai kinga da kyau mai maganan ga be mata be min baban yadda eh in ya mata ta samu ta kwaye ni uku na tashin haifu in ta yi uku ni fudi zan yi duwa abin za mu ta gasa ni ban yadda. La samu je suna yanda nake gani a son san bayani ko abu